Na farko dai maganar alaka a iya fahimta ta alaka tsakanin jagoran tafiyar kwankwasiya na jihar Kano ko na kasa baki daya, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi Musa Kwankwaso, ni abuna ba sabuwar alaka bace, ba sabuwar dangantaka bace. Duk wanda yake kusa da su da Bola Tinubu ko yake kusa da mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi Musa Kwankwaso zai iya tabbatar maka cewar akwai tsohuwar dangantaka ta mu'amala, ta girmama juna, ta mu'amala a siyasance. Domin lokacin da muka fara zuwa majalisar tarayya da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi Musa Kwankwaso, a wannan lokacin kuma ai Bola Ahmed Tinubu shi kuma zababben sanata ne. So dangantaka ce mai tsawo, kuma dama suna mu'amala da juna a siyasance. In kuma baka manta ba, ai shi Kwankwaso da shi aka kafa jam'iyyar APC, kawai hali ta yi ya bar jam'iyyar ya koma wata. So ba na tsammanin wannan alaka da ake kokarin a daɗa rayawa tsakaninsa da shi wani abu ne da duniya za ta ɗauke shi kamar sabo, amma dai dama siyasa ta gaji irin wannan canje-canje. Yau a gabar, gobe a yamma, yau a yamma gobe a kudu, gobe a kudu, yau a kudu gobe a arewa. So ni ban ɗauki wannan a matsayin sabon labari ba. Fatanmu shine idan Allah ya sa hakan zai tabbata, to ya tabbata a siffa ko a sigar da za ta zama wa mutanen jihar Kano da Najeriya ta zama musu alheri. Kuma kamar da ba, ai ko kwanan nan lokacin da shi sanata Rabi Musa Kwankwaso yake takarar shugaban kasa, da shi kuma sanata Bola Ahmed Tinubu shi ma yake yakin neman zaben shugaban kasa. Ai akwai bidiyo da ya dinga yawo na gaskiya wanda shi tsohon gwamna din Rabi Kwankwaso da kansa yake cewa da zai samu kansa a yanayin da za a ce bayan shi ya zama shugaban kasa, to waye dace ya zama shugaban kasa. A wannan lokacin karara ya ce da ya san shi ba zai zama ba, ko kuma aka ce ya zaɓi wani na biyu bayan shi, to zai zaɓi Bola Ahmed Tinubu, domin ya san shi a aikace, ya san shi a ra'ayi na taimakawa talaka, kuma ya san zai iya shugabancin Najeriya. Saboda haka wannan abin da ya faru a gona ba sabon labari bane, kawai sai dai mai fatan idan ya tabbata Allah ya sa ya zama wa jama'ar Najeriya da jihar Kano ya zama musu alkhairi. To honorable, idan har misali wannan al'amari bai zama sabo ga 'yan siyasar Najeriya ba, akwai masu ganin cewa shigowar Rabi Musa Kwankwaso cikin jami'ar APC ba karamar barazana bace ga makomar shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da a yanzu haka yake wa jam'iyyar jagoranci a nan jihar Kano. To wannan kuma wani abu ne wanda za a iya kallonsa ta kowace shiga, amma ni a iya abin da na sani, musamman dangantaka da nake da ita da shi jagoranmu kuma gwamnan jihar Kano a yau Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kowanne kuma zai iya bashi shaida mutum ne mai haƙuri, kuma mutum ne mai karɓar kaddara, domin ya san rayuwa gaba da baya. Mutum ne wanda yana da gogewa ta mu'amala da siyasa kuma da mu'amala da mutane a aikace. Idan ka san halin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kyau, ina so in tabbatar maka wannan ba za ta zama barazana a gare shi ba, kuma wannan ita ta zaka ga har ya zuwa yau ma baka ji bakinsa ba, kuma ina tabbatar da zaka ji bakinsa akan wannan al'amarin, ba zaka ji bakinsa na kaikayi ko yana furcin da zai bata kyautata mu'amala ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje an san su nesa ba kusa ba, an san irin dangantakar da suka yi a baya da shi mai girma tsohon gwamna, tsohon sanata. Kuma idan dai har shi sanata Rabi Musa Kwankwaso misali bai kiya koma ya gyara dangantaka da mutumin da suka daɗe ba sa tare ba, wato Bola Ahmed, to bana tsammanin yanzu idan Allah ya kawo wannan gyaran, shi gwamnan jihar Kano a yanzu kuma jagoran tafiyar mu na APC zai samu wata barazana wai dan shi Rabi Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC. Ai me ake cewa hanyar jirgi daban kuma hanyar mota daban, kuma koda sun zo sun haɗu a wuri guda, matsayin Dr. Rabi Musa Kwankwaso a tsarin tafiyar a gwamnati daban, shigowa ya yi watakila don a kafa gwamnati ta haɗin kan ƙasa, wadda dukkan shugaba idan ya ci zaɓe zai so ƙasa ta zauna lafiya kuma ya nemi gudunmuwar kowa domin a yi ayyukan da za su amfani al'umma. Matsayin kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma daban. Ba na tsammanin wani zai iya korar wani, kuma ba na tsammanin shigowar wani za ta tada rabon wani. Kuma mu da muke cikin jam'iyyar APC ba na tsammanin za mu canza biyayyar mu ga wanda muke bi, domin a yi kowane allazi da nasa. To batun jagoranci waye zai baro wani kenan? Jagoranci a jam'iyyance akwai tsarin mulki na jam'iyya, wannan jam'iyya ce za ta bayyana yadda jagoranci zai zama. Amma mu a cikin tsari irin namu, ai na yi imani za mu so a tabbatar da jagoranci a hannun wanda aka shiga zaɓe da shi, ya jagoranci jam'iyya ta yi zaɓe, ya jagoranci jam'iyya aka samu ƙuri'un da aka samu masu yawan gaske wanda suka ba wa shi kansa Bola Ahmed Tinubu